Masu mu barkanmu da warhaka. Fitaccen jarumar Kannywood Maryam yahaya ta musanta jita-jita da ake cewa wai an mata asiri ne ko kuma a'a an yi mata makara ne akan rashin lafiya take fama da shi. Gidan rediyon BBC ya zanta da wannan jaruma a inda ta shaida wa BBC cewar ita fa ba asiri aka yi mata ba, sannan kuma ba wani tsafi aka yi mata ba. Cutar da ke damunta ita ce maleria da taipot. A halin yanzu kuma tana samun sauƙi. Ta ce ta warke, sai dai babu ƙarfi ne a jikinta. Masu yi mata kuma wannan zargi, ita ta nisanta kanta da wannan zargi da ake mata. Ta ce malaria da taipot ne kawai ƙalubalenta, kuma ta tabbatar da cewar sauƙi ya samu. To shi kenan jama'a, mu dinga wa juna fatan alkhairi dai. Kar ka manta dai wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Hausa Global TV. Muna so ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so ka yi like ka sharing bidiyon mu. Don haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Mun gode.